Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fuskar gidan kenan gashi na ce wa hawa bi ne gidan. Ah gashi nan yana da daukuna biyu da falo a kasa da bangaren mai gadi da kuma location din sa line ma close ne gashi. Location ne mai kyau yana nan Rijiyar Zaki line ma Ibrahim Khalil gashi can gate a kasa. Eh gashi duka makotan sa kamar da muke iya gani duka su. Allah ga fata malam. Alaikum salam ya ibada. Na AC. Me. Masha Allah tabaraka.
kashi nan fa to kuma nan ga toilet din sa ga toilet fa toilet fa ya kai toilet gashi ga jacuzzi din sa gashi nan a wajen wanka nan ga jacuzzi na masha Allah tabarakallah gida fa ya haɗu to kuma idan ka fito daga toilet din nan ga gurin sa kaya sai mutum ya shigo ɗakin kwalliya gashi nan a ɗakin kwalliya ga subnan da komai masha Allah.